Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin inda muke ci gaba da karanta labarin uwa na ƙauye wanda a yau za mu tashi a kashi na 13. Don Allah kar ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku danna mana subscribe, mun gode. Domin ba ƙaramar shaƙa yi mata ba, ganin tana niyyar wucewa barzahu lahira ta fara ba su haƙuri. Tana kakarin mutuwa, shi kuwa Wiset tuni idanuwansa suka yi jawur saboda tsabar ɓacin rai. Za ki faɗa min ko sai na aika ki lahira? Bata yi magana ba sai haƙuri ta ci gaba da bashi, ganin ba ta da niyyar gaya masa ya sake shaƙe ta sosai. Yau lahira za ta yi baƙuwa, ganin da gaske yake kashe ta zai yi cikin kuka da murya ba ta fitowa saboda shaƙen da ya mata. Zan gaya maka ka yi haƙuri. Ƙasa ya sake ta da ƙarfi, aikuwa ta bugu dan sai da kwankwason ta yi ƙara, ita ma ta saki ƙara da kururuwar kuka. Cikin fusata ya ce, za ki gaya mini ko kuwa? Ganin ya nufo ta kamar wani zaki ta ce, wallahi tallahi kwaran kwatsa zan faɗa. Ɗaura ƙafarsa ɗaya ya yi kan gado tare da sa gwiwar hannunsa a kan ƙafar da ke gadon, ya sunkuya kansa saitin fuskar ta yana wani zazzafan huci na ɓacin rai. Ina jinki. Nan ta zayyane masa abin da ya faru tun zuwanta ƙasar Amerika har zuwa Kamal da duk abin da ya faru dawowarsu yanzu, ta ɗaura da cewa shine yanzu muka dawo domin manya su shiga maganar aurenmu. Wani wawan maruka ya dinga zuba mata, tuni ta kife a gurin tana kurnanin kuka, ya dinga bugunta kamar jaka. Tuni kamannin Surayya suka sauya kala tun tana kuka har kukan ya gagare ta, ta zube a gurin tana numfarfashi. Ganin ko motsi ta kasa yasa ya rabu da ita. Fita yayi ransa a jagule, shi kansa kuka yake me yasa yayi haka, me dadinsa zai ɗauka akan hakan. Shekaru 2 har da watanni, gaskiya yayi babban kuskure, amma ya aka yi hakan ta faru? Me yasa duk bai san yana aikata abin da yayi ba? Tabbas da walakin goro a miya, amma bai da wanda zai bashi wannan amsar sai Surayya. Shi kuwa ko a hanya bai san ya sake ganin ta. Motar haya ya hau zuwa unguwarsu, kai tsaye gidan dadi yasa aka kai sai yana sauka. Ko sisi babu aljihunsa ya ba mai Nafef haƙuri akan bari ya amso masa. Bubbuga gate ɗin yayi, mai gadi ya leƙo yana waye. Ganin Wiset ne ya fara masa sannu da zuwa, jiki na rawa domin yayi mamakin ganinsa da duk sun san maganar gudun da yayi a cewar su. Ya ce, baba mai gadi kana da 1000 ka ara min? Da sauri ya fara laluban aljihunsa, dan ɗazu suka yi baƙi abokan kasuwancin dadi kuma da za su tafi sun masa kyauta. Ya ciro ya miƙa masa. Na gode, ya ce ya juya je ya ba mai Nafef, ko canji bai amsa ba. Ya ce ya bar masa. Shi dai baban mai gadi sai bansa yake gani yake kamar zai koma ne. Har cikin babban falon suka shiga tare. Yan biyun mami ne kawai zaune. Safa ta ce, kin ga Marwa, gara na tashi na wuce kar yayi Hanan ta ji ni shiru yanzu ta fara doko min kiran waya, kin santa da shegen tsoro. Bata ida saba ta yi shiru sakamakon ya Wiset da ya shigo lokaci guda. Suka miƙe har suna haɗa baki wajen faɗin, ya Wiset kai ne? Kallon su yake ɗaya bayan ɗaya, ganin girman da suka ƙara kamar ba twins ɗin da ya sani ba. Da gudu Marwa ta haura sama tana ƙwala kiran, mami, dadi, ku zo ga ya Wiset ya dawo. Jin abin da take faɗa ya sa su fitowa da gudu har suna bangajar juna. Mami ce ta fara faɗin, Marwa ina Wiset ɗin yake? Da sauri ta yi ƙasa suka bi ta da kallo, suka bi ta bayan sun sauko. Da kallo suka bisa bayan sun sauko zuwa can, ya ƙaraso gabansu da sassarfa ya zube gwiwoyinsa ƙasa, ya riƙe ƙafar dadi da mami cikin kuka. Ya ce, ku gafarce ni iyaye na gari, wallahi ba yin kaina bane. Dadi ya warce kafarsa cikin ɓacin rai ya ce, me ya dawo da kai? Ai da ka yi ta zama a can tun da ka nuna baka ƙaunar zama da mu. Wiset ka bani mamaki. Abin da ya kamata Hannatu ta yi a matsayinta na mace mai rauni, ita ba ta yi ba, sai kai namiji da nake wa kallon jarumi. A tunanina ba abin da zan ce ka yi ka kasa min, sai gashi ka nuna ni ban ma isa da kai ba. Na gode Wiset.
Jin yadda dadi ya ƙarashe maganar da raunin murya ya sa hankalinsa mugun tashi, da sauri ya sake ƙanƙame ƙafafuwansa cikin wani irin rikitaccen kuka ya ce, I'm very sorry daddy, ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban san abin da ya sa ni hakan ba. Kamal ne ya yi sallama da sauri ya ƙaraso ganin Wusat, sai kuma ya ɗaga hannunsa sama ya ce alhamdulillah, Allah abin godiya, na yi farin ciki da Aminu na ya dawo hankalinsa. Da sauri dukansu suka kalle shi, ƙarasowa Kamal yana murmushi tare da rungumar Wusat. Dadi ya ce, Kamal me ke faruwa ne? Ya saki Wusat ya kalli dadi bayan ya zauna, su ma duka suka zauna. Kamal ya ja numfashi tare da cewa, Dadi, mu gode wa Allah. Da Wusat ya yi saurin dawowa cikin hayyacinsa, domin ba ƙaramin asiri aka masa ba. Daga Mami har Dadi su Safa suka bisa da kallo cike da son jin ƙarashin bayani. Ya ci gaba da cewa, lokacin da na je America har na dawo na ce ku sa Wusat cikin addu'a, to bari ku ji abin da na gani. Dan ya kwashe labaran abin da ya faru a lokacin ya sanar musu, ya ɗaura da cewa na baro ƙasar cikin tashin hankali da baƙin cikin abin da ya faru da aminina. Ina dawowa na sami kakana malam, kasancewarsa babban malami kuma masani akan irin wannan abu, yana fitarwa mutane aljanu idan sun shige su, sannan waɗanda aka turan aljanu ko asiri duk yakan taimaka da addu'o'i. Bayan sanar masa ya yi bincike sosai kuma ya ce dawowar Wusat Najeriya ne kawai zai sa ya iya fidda masa turan da aka masa, don yarinyar nan Surayya ba ƙaramin asiri ta masa ba. Na yi ƙoƙari ganin ya zan yi in sa Wusat ya dawo, har na gano ƙawar Surayya Zubi, da ita muka haɗa kai na biya ta lallaɓa Surayya akan ta dawo kawai a yi maganar aurensu, hakan zai fi haka, har muka samu ta amince suka dawo. Wusat ya runguma Kamal yana kuka. Na gode Kamal, kai aboki na gari ne, Allah ya biya ka. Nan Wusat ya sanar da su abin da ya faru bayan dawowarsa, har bugun da ya wa Surayya da abin da ta faɗa masa. Gaba ɗaya suka ɗaga hannu suna gode wa Allah da ya taƙaita abin. Mami ta rungume su tana shafan kansa tana masa addu'a, dadi ko albarka yake sa masa da addu'a Allah ya ƙara kare su. Safa da Marwa kuka suke da jin tausayin abin da ya sami yayansu. Marwa mai zafin zuciya ji take ina ma ta ga wannan Surayya sai ta kashe ta saboda abin da ta wa ɗan uwanta. Bayan sun yi sallar isha, dadi ya ce ya wuce gidansa. Hannatu na da tsoro Safa ke taya ta kwana tunda ya dawo ya wuce, sadda kansa ƙasa ya yi cike da kunya ya masa sallama ya wuce. Uwani kuwa Hanan tun bayan da ta idar da sallar la'asar take doka tsaki jin Safa shiru. Kicin ta shiga ta ɗaura musu abincin dare, wajen ƙarfe 6 ta kammala komai ta jera kan dining table. Ta dawo kicin ta gyara fes, ta shiga bedroom ta faɗa toilet ta yi wanka ta tsalo tare da alwala don an fara kiran Maghrib. Bayan ta fito ta shimfiɗa darduma ta saka doguwar riga da hijab, bata tashi gurin ba sai da aka yi sallar isha'i da shafa'i da wutiri. Sai zuwa lokacin tsoro ya fara kama ta, mai da turarukanta ta shafa, ta saka sleeping gown ɗinta wacce iyakar ta gwiwar ta shara take, ta tufka gashinta da ribam, ta saka hular net. Katuwar wayar ta da dadi ya siya musu tare da su Marwa ta ɗauko lambar Safa take kira har sau ba adadi ta ki ɗauka, haka ƙarshe ma ta kashe wayar. Nan hankalin Hanan ya tashi sosai, tsoro mai tsanani ya shige ta. Falo ta dawo ta kunna kallo tana waige-waige, guri ta ɗaya ta dunkule kamar kayan wanki jin ana buga ƙofar. Da sauri ta miƙe, duk a zaton ta Safa ce. Tana buɗewa ba ta kalli kowaye ba, ta ƙanƙame ta shi tana sauke ajiyar zuciya. Wallahi Safa baki da kirki, daga yau baki sake zuwa gidan Mami, sai dai mu je tare, ko Marwa da ke kiranki ki je ta zo. Ita kaɗai take surutu, jin shiru ya sa ta fara tsorata, balle da ta kalli ƙafar ta ga alamu ba ƙafar Safa ba ce, kayan maza ma ta gani jikin wanda ta riƙe. Da sauri ta yi baya tare da ƙanƙama idanuwanta da ƙarfi, cikin tsananin tsoro cikin ta kuwa ta dai hau ɓari. Ta fara baya a hankali tana kuka ƙasa-ƙasa. Shi kuwa tun lokacin da
ya yi tozali da ita gaba ɗaya kwanyarsa ta kwance, mamaki, al'ajabi, ruɗu duk suka shige sa lokaci guda. Anya ita ce kuwa, ya faɗa a ransa lokacin da ya ji ta rungume sa, ko tuni jijiyoyin jikinsa suka daina aiki na wucin gadi. Wani irin shock ya ji wanda bai taɓa jin makamancinsa ba. Take shi ma jikinsa ya hau rawan, ganin tana niyyar gudu ya sa da sauri ya cin mata. Cikin wata irin murya very cold ya ce, wacce bai taɓa mata irin ta ba, ya ce, Hannatu, ni ne fa, ki buɗe idanuwanki. Da sauri ta ɗago fuskar ta zuba wa juna ido suka yi na wani lokaci. Hanan ce ta fara ɗauke idanuwanta daga kallonsa, ta turo baki gaba cikin shagwaɓa ta ce, to me yasa ka dawo? Ai da ka yi ta zaman ka inda ka je, ni ba na neman ka. Ta juya za ta koma sama, da sauri ya sha gabanta. Please Hannatu, ni ba da wata manufa na bar ƙasar nan ba. Cike da mamaki take kallon sa. Anya ya Hussein ne ta faɗa a zuciyarta. Katse mata tunani yayi, jin ya riƙo hannunta, ta ɗago da sauri, jikinta na ɓari lokaci. Ƙoƙarin ƙwacewa ta fara yi, ya ƙanƙama hannun ya ce, duk abin da ya faru ba laifina ba ne, ki yarda. Anya ba a sako mata ya Hussein ba. Daga inda ya dawo a zatanta a zuciya ta yi magana, ashe ta fito fili. Sai ji ta yi ya ce, gaskiya ne, ni ma yanzu haka mamakin kaina nake, anya ba a canzo ni ba. Ya ƙarshe maganar cike da zolaya. Da sauri ta fincika hannunta ta ruga bedroom, tana al'ajabin wannan abu. Shi kuwa da ido ya bi ta yana murmushi, ya rasa gane kansa tun da ya dawo. Idanuwansa a kanta, bedroom ɗinsa ya faɗa, ya shiga toilet ya yi wanka, tare da alwala ya zo ya yi nafilfili, yana roƙon Allah ya yafe masa zunubansa da soyayyar ta sa ya aikata. Sai tsintar kansa ya yi da yana roƙon Allah ya daidaita zamansa da Hannatu Hanan uwanin ƙauye. Ita kuwa kan gado ta faɗa, tana sauke numfashi, tunani kawai ta faɗa akan abin da ya faru tsakaninta da ya Hussein. Kai a aka yi ma ya dawo, shin ya je gidan su mami da dadi ko kuwa nan kawai ya dawo? Ta ja ajiyar zuciya. Lallai ya Hussein ɗin nan ya iya raina hankali, ya gama wulaƙanta ni da ce min 'yar ƙauye, sannan yanzu zai dawo yana min daɗin baki. To zai gane kuransa kuwa. Zan nuna masa 'yar ƙauye ta shigo gari ta wanku yanzu, ba kamar da ba. Da wannan tunanin barci ya kwashe ta. Washe gari da wuri ta tashi bayan ta yi salatul fujr, ta yi sallah asuba, ta daɗe tana addu'o'i. Da ta gama ta fita kicin, ta faɗa ta ɗaura abin karyawa. Bayan ta gama ta shirya su abincin jiya da ta yi ba abin da ya, hakan ya sa ta ɗinɗima shi, ta ibar wa mai gadi, ta haɗa da na safen da ta kai masa, sauran ta ajiye a kan dining. To masu sauraro, bar mu ɗan dakata a nan, sai in ce da ku biyo ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.